Assalamu alaikum jama'a, barkanku da zuwa a wannan channel mai suna Ilimi TV. A wannan channel muna da dumbin abubuwa da yawa wanda za mu kawo muku a wannan channel, musamman abin da ya dosa maganar soyayya da kuma maganar zamantakewa na ɗan adam na yau da kullum. Maganar soyayya da kuma maganar zamantakewa na ɗan adam yau da kullum. To musamman abin da ya shafi miji da mace, miji da mace, wato ko bambancin su ko kuwa kamanin su da duk wani abu wanda zai sa ya inganta soyayya tsakanin maza da mata, da kuma duk wani abun da zai taimaka ko kuwa zai tallafa wa ɗan adam ko kuwa zai ba ɗan adam ilimi ko basira ko fahimta wanda zai yi ko kuwa ya amfani da shi da zamantakewan shi na yau da kullum. Ka duba, akwai abubuwa da dama wanda ya kamata a ce ɗan adam ya sani. To amma da yake ba kowa zai san komai ba, kowa zai bi abun da hankalin shi ya fi komawa a kai. To mu muka ɗauki wannan domin mu kawo muku wato programs ɗinmu a ta wannan fanni. Saboda in ka duba a rayuwa, tunda ba kowa ya san komai ba, in mun ba da gaskiya cewa idan kuna yawan zuwa channel ɗinmu, za ku samu abu ɗaya ko biyu wanda zai tallafa muku ko ya ƙara ba ku sani ko fahimta bisa wanda kuke da shi already. To saboda haka ina so ku dubi karkashin bidiyon nan, za ku gani subscribe. Ka danna subscribe ɗin nan, sannan za ka ga kararrawa ya fito a gefe. Ka danna wannan kararrawa, ma'ana kenan yanzu duk lokacin da muka yi bidiyo za a gaya muku, YouTube za ta gaya muku cewa mun yi bidiyo, kuma ba zai wuce ku ba. Kullum za ku same shi kuma za ku kalle shi. Abin da za ku yi, ina so ku dinga bin mu a hankali. Idan kuna da tambaya ku yi, idan kuna da wata bayani ku yi, idan kuna da wani abin da kuke so a yi magana a kai ku kawo shi, idan kuma kuna da wata tambaya ku kawo shi. Idan akwai abin da muka yi ba daidai ba ku faɗa mana, idan mun yi daidai ku faɗa mana, saboda tafiyan ta yi kyau, saboda tafiyan ta yi daɗi. So abin da za mu yi kenan a wannan channel. Saboda haka ina so ku dinga dawowa, mu kuma za mu dinga muku magana akan soyayya da kuma zamantakewar ɗan adam. Sunana Bakari SM. Ci gaba da kallon Ilimi TV.